ai ba mu da tsaro ko? To yanzu da wannan halin sai a ce za a ɗauki sojan Najeriya a kai shi Nijar ya je yaƙi, akwai hankali a ciki? Al'ummar da take wannan rayuwa ana kashe mata mutane da waya akan waya, ƙasar da take da fama da 'yan ta'adda a cikin dajin Zamfara, dajin kaza, dajin Katsina, dajin kaza. Wannan sojoji na ECOWAS din ai da taimaka mana kuka kawo mana su, mu ma Najeriya suka gyara mana ita tukun kafin a tunkari wani wuri. Akan an yi wa mutum ɗaya juyin mulki, mutum ɗaya akan shi kaɗai za a je a kashe mutanen da ba a san adadinsu ba. A Nijar kawai aka fara yin juyin mulki? Ba a Nijar ba ne kawai aka fara yi. Duk malaman Najeriya sun yi ittifaki ba wanda ya goyi bayan wannan, kuma muna shaida wa duniya wallahi ba mu goyi baya ba. Da mu da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya. In an taɓa Nijar an taɓa mu ne. Ba hikima a san duk yadda za a sulhunta su a zauna lafiya, amma magana amfani da bindiga da soja a ƙasar Nijar, kada Allah ya nuna mana wannan abu. Bai da daɗin ji, ba mu yi musu adalci ba. To kun ji ayoyi da hadisai akan zubar da jini. Sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya da masu bindiga na Najeriya, kun ji abin da Allah ya ce akan zubar da jini da kashe wani. Mu dawo kan kes ɗin mu. Abin da ke faruwa yanzu a Najeriya shine malaman matasa sun ɗauki makami a hannunsu. Wuka, adda, kayan kashe-kashe bila adadin. Mutane yau sun samu yanci, musamman matasa. An lalata kwakwalensu da shaye-shaye da kisan kai. In gwamnati ba ta gyara wannan abun ba, to ba wani babban mutum da zai fita titi nan gaba ya rinka rayuwa ya ji daɗi. Ba wani attajiri da zai fita ya ji daɗi. Ba wani mai mulki da za a yi mai jiniya, ko wani basarake da zai ɗaura rawani ya zo ya rike sanda a gaban mutane. Waɗannan yaran in kuka basu ba ku taimake su suka gyara wannan abun ba, ba kwa ɗaukan mataki ana gyara wannan abu, wallahi ba wanda zai ji daɗi a ƙasar nan. Kada Allah ya kawo mana lokaci. Bincike ya nuna wannan malami da aka kashe, matasa ne suka shigo gidan shi, sun cika da ƙwaya da shaye-shaye, suka yi mai wannan ta'addanci. Kuma su ɗin ne dai ake nema, in za a yi ta'addancin su ake nema. To abin da yake faruwa, ya kamata mu sake tunani, ya za mu yi da waɗannan matasa ne. Ni a fahimta ta ina ga akwai kurakuran da ake akan su waɗannan matasa masu shaye-shaye, 'yan kalare, 'yan daba, 'yan area boys, 'yan kaza 'yan kaza. Dajin nan da kake ji ana cewa barayi 'yan ta'adda, duk matasa ne, yara ne, Fulani matasa. Wallahi akwai ɗan shekara 17, 18, 19, 20. Wani da aka kama shi suka sa ya bada miliyan 100, ya ce billahi azimu malam, wanda isa na gaba yake raka ni yana dukan bayana ina kashi, yaro ne na haife shi bai kai ɗana na 3 na 4 ba, bai wuce shekara 17 ba. Ya ce bindiga ce rantsatsiya a hannunsa, yana ɗura mun ashir yana zagina. Amma baya makarantar boko, saboda a ƙauyensu ba boko, ba makaranta a dajin. Bai makarantar islamiyya, ba malami da yake koyar da shi alƙur'ani ko sunna. Ai dole su sata, dole su kashe mutane. Ba duk wani abu na jin daɗin rayuwa, ba san wutar lantarki ba, ba san ruwan famfo ba, ba san wani abu da gwamnati take ba, ba hanyar shiga garinsu. In damana ta yi haka za su yi wata 4 sai ruwa ya ɗauke suke iya shiga gari. Duk an manta da su, ba a san da su, kuma su ma 'yan Najeriya ne. Haka kenan dole sai an gyara tsarin mulkin. Ku jawo su jiki, guje musu ake yi. Yawanci masu shaye-shaye da kashe-kashen nan muna guje musu tabbas. Da an ce wani mashayi ne an guje mai, da an ce wani barawo ne mun guje masa, muna kyamasu. To mun kyamace su, mun guje su, shedan ya rike su. Tsakaninmu da su sai zagi da la'anta da tsinuwa. In malami ne ya zo wa'azi a mumbari ko gurin karatu, tsinewa 'yan shaye-shaye, la'anta da zagi da wulakantawa. Haɗa su da jami'an tsaro su yi musu kaza. Hukuma ta yi musu, mu ma mu yi musu.
can wuta nan wuta, da mun gan shi a masallacinmu muna tunani cewa zai yi mana wani barna. Hukuma ba ta son sa, mu ma ba ma son sa, iyayensa ma ba sa son sa. Kaga ku dole shedan ya so shi, shedan kuma zai ta zuga shi ya ta muku ta'addanci. Aure ba wanda zai zo yana cikin wannan yanayi a ce a mai aure ko ya nutsu. Mu kuma mun san iyayenmu da kakanni a da, in yaro ya fara fandarewa sai a yi sai a yi masa aure. Tsabar kudin cafane da yau da gobe sai sa ya dau seti, ko da aya da hadisi bai sa ya ba, ko kuma wani makamancin wannan. Babu wannan tunanin yanzu. Ko a ce bari a wuce masa gaba, daman ba wanda zai ba wa ƴarsa ga mashayi sai tsautsayi. Ba su da aiki, ba sana'a, ba jami'a, ba sakandare, ba islamiyya, ba masallaci, ba duk yaranmu 'yan shaye-shaye, ba wata kula da suke da shi a cikin al'umma. In aka kama mutum yana shaye-shaye, wataƙila a kai shi wani gidan horon yara a yi ta dukansa sai ya ɗauce ci. Duka shi ne magani. To tunda mun gwada waɗannan abubuwan ya gagara, ga shawara gwamnati a nemi yaran nan inda suke masu kashe mutanen nan, masu shaye-shayen nan, a sama musu makarantu, a ɗauki nauyin karatunsu a jami'a, za su yi. A sama musu sana'a, a sai musu baburan a caɓa, a ce ku daina shan wiwi da ƙwaya. Masu zuwa gona a kai su gona su yi aiki. Guraren da kuke buɗe na sana'o'i ku kai su, a koya musu walda, a koya musu kafinta. 'Yan Najeriya ne su ma, tunda sun fi ƙarfinmu, suna bin mu har gida suna kashe mu. Dan ƙwaya ɗaya, ɗan shaye-shaye in ya bi layi na in mai kisan mutane ne, wallahi kowa guduwa yake. Mutum ɗaya, yaro ɗaya zai iya baza mutum 100. Gwamnati ta sake duba, ba wai kawai a ta kama su ana sa su a kurkuku ba. Kurkuku ba ta magani. Abu na biyu, ku rinka haɗa su da malamai, suna musu nasiha, suna yi musu wa'azi. A ƙasar Saudiya lokacin da ta'addanci yayyawa suka ga hukumar ba ta iya magancewa, sai aka nemo malamai, aka ce malamai ku sa hannu, in mun kamo su za mu ajiye muku su, mu ba su abinci su ci su sha, kuma ku zo ku yi musu wa'azi. Sai malami ya zo ya yi wata 2-3 yana tattaunawa da yaro, yana ƙoƙarin warware masa damuwarsa. Gwamnati ta kula da shi, duk yawancinsu sun daina yi. Daka malamai ku canja uslubin wa'azinku da da'awarku. Ni a fahimta ta ya kamata mu rinka daura da samina ta 'yan ƙwaya da masu shaye-shaye, mu tara su a masallaci, mu dafa musu abinci, mu yi musu nasiha, mu ce ku daina kashe mutane, ku daina ta'addanci, ku daina shaye-shaye. Allah ya hana, kuna musulmi kuna sallah. Har yanzu ba su ce su kafirai bane 'yan shaye-shayen nan. Sun yadda su musulmi ne, sun yadda akwai kiyama. Wani yanayi yasa suka shiga cikin wannan yanayi. Me yasa ba za mu canja wa'azinmu ba, ko za mu samu nasara? Na taba jarraba irin wannan wata rana a wata jiha. Na sa aka gayyata mu, aika musu goron gayyata. Kar ga murna suka ce yanzu malam ne yake kiran mu? Malam ne, malam ai muna zuwa wajen tafsirinka. Dama muna so ko akwai wata matsala a gari ka gaya mana mai maganin 'yan iska. Na ce a ba da wata matsala wallahi. Na ce yanzu kuna zuwa, suka ce wallahi malam kullum muna zuwa karatunka. Amma wani dan agaji na yake ce malam ana fa zuwa karatun ne da kwalbar giya a aljihu da kuma abin da dan shalisho da wukaken su. Wallahi nake gaya muku, to wannan ya nuna ashe suna son Allah. Me yasa ba za mu canje uslubin da za mu jawo su mu kira su ba? Daka ina kira ga malamai 'yan uwa da masu da'awa a duk jihohinmu na arewa a Najeriya da muke fama da wannan matsalolin, mu canja usulubin da'awa, mu ringa kiransu. Akwai malaman da sun gwada. Kwanan nan jiya wani malami yake gaya mu, ya ce malam in ka ji abin da suke za su maka mamaki. Malam yanzu har 'yan mata, yarinya budurwa 'yar 17-18 ta fi karfin ubanta. Akwai yarinya da ta ce malam yanzu mu shan kwayar mu ta kai ga har ta jini ake zuba mana, hanyar jini ake dura mana kwaya. Ta ce wallahi na sha zuwa in na sha kwaya. Wannan yarinya ce budurwa 'yar shekara 20-21 take gaya wani malami, abokina ne wannan, shi da ita suka yi magana. Ta ce wallahi na sha shan kwaya in zo gida da makami ina neman ubana zan kashe shi.
ta ce da ya ga idona ya yi ja sai ya rinka mama anti yau kuma ya aka sai ya lalashe ni, yarinya karama. Ta ce malam in muka sha kwaya ba ma ganin kowa. Ta ce malam idan muka ɗauki makamin nan duk abin da ya zo wallahi sai mun gama da shi. Akwai garin da na sani irin wannan masu shaye-shaye wallahi in suka yi kora suka taho akuya in sun ganta a titi sai sun raba ta gida biyu. Adda sun sha raba awaki da tumaki sai ya danna mata adda a tsakiya kat ya keta ta gida biyu. Karfe rumfa duk abin da suka samu sai sun sare. Kwayar ta sa suke wannan abun bakin ciki malam. 'ya'yanmu ne, kannanmu ne, 'yan uwanmu ne. Da haka ina ba da shawara mu canja uslubin wa'azi, mu jawo yaran nan kusa da mu. A cikin 100 in muka ganar da mutum 10 mun ci nasara. Alal akalli mun nuna musu su mutane ne, mun nuna musu mun damu da su. Hannunka ba zai lalace ka wullar da shi ba, wanda ya gagara ba yanda za a yi da shi sai a maganin shi. Amma mu canja uslubin wa'azinmu da kiranmu. To yanzu gashi sun fara bi gida suna kashe malaman addini. Ina shaida maka ba mamaki yaran nan billahi alazim ba mamaki wataƙila ba san ma cewa wani gasar gumin malami bane, tura su kuran aka yi ko kuma ƙwayar suka shiga kawai sun je neman waya suka kashe shi. Saboda da abu ya hada ka da su kisa ne kawai. Da haka wallahi wannan bala'i ya yawaita. Mu mai da su mutane, mu jawo su jikinmu. Masu kuɗi ku ba da kuɗi a yi da'awa, a gyara yaran unguwa mashaya su ba ku daman ajiye motocinku a unguwanninku. In ba haka ba matsala za ta yawaita, tashin hankali zai yawaita a cikin wannan al'umma. Wannan shine halin da wannan ƙasa take ciki a yau. 'Ya'yanmu su lalace, ƙwaya, shaye-shaye, zubar da jini, tsare hanya akan titi. A garin nan fa, a nan Kano fa, a wannan gadar ta wajen gidan Murtala akwai lokacin da wallahi wata rana yara kurin da buhu suka zo suka haɗa gosulo. Ka duba fa tsakiyar gari da wukakensu, duk mai mota ce fitar da waya. Haka suka bi. Wani dan uwa ce malam da ni aka yi, ina ji ina gani wayata mai bala'in tsada na ɗauka na bayar, ko ka bayar ko su yanka ko su fasa maka gilas ɗin mota. Suka haɗa gosulo kawai sai dai a buhu kawai ana ta zubawa suna wucewa, ana zubawa suna wucewa. Ina 'yan sanda, ina jami'an tsaro, ina kaza ina kaza. Wallahi gwamnati ya kamata ta ji tsoron Allah. Ku kulla alaka da malamai, ku rinka karɓar shawaran malamai. In ba haka ba 'yan ta'addan cikinmu na unguwanninmu, 'ya'yan da muka haifa sai sun hana mu zaman lafiya a ƙasar nan. Ba wani abokin gaba na waje ba. Ku yi haƙuri na tsananta muku, saboda wallahi muna cike da damuwa a wannan sati saboda kashe wannan malami da aka yi a jihar Gombe. Allah ya fi masa, Allah sa dan aljanna ne, Allah ji kansa rahama, Allah shiryar mana da yaran mu. Ubangiji in ba masu shirya bane kai mana maganin su. Ya Allah duk wanda yake neman mu da mugun abu Allah kai mana maganin shi. Allah ka tsare mana rayuwar mu ka samu cika da imani. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wa ansur ibadak al muwahhidin واهم عودة الدين يا رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.